kana kiran sun tana kiran nata kuna ɗan majuna raɗa da wasa da dariya ta in ai bara ku ji daɗin macin gindin ba durin ba zai maka wani daɗi sosai ba idan mace kana cinta tana wannan nishin tana yi shi ne za ka san cewa ka cika namiji kana cin mace amma mu mata dama idan ko baka iya ci ba ma saboda kawai kar a bata maka yadda a dinga irin wannan nishin amma ke kuwa mace daga zaran kin ji in kin iya cin gindi kin iya cin miji idan dai har kin iya ba da duri da kyau za ki ji yanayin yadda mijinki ko ya ƙi ko ya so za ki ji nishin shi na canjawa ƙarshe za ki je na ƙarar wayo Allah wayo bura wayo daɗi amma in baki iya ba shi dai gashi nan zai zauna ne ya rufe baki ya dinga ya tashi shi kenan an gama ke baki wani gamsu ba maza bari ku ji mace ba a cin farko ne take jin tana son cin gindi ba idan dai ba wasa kai da ita da kyau ba sai ka ci ta na farko shine asalin sha'awar ta yake tashi na biyu ta ce tana buƙatar ka ci ta da ƙarfin gaske da cewa mijinta na cin alluran ta ba wai ka zauna ka yi ka gama musamman maza masu yin minti biyu da kuka bari sanyi ya kashe muku bura da zaƙi da cin indomi kana yin minti biyu wani ma kafin ya shiga gindinki kafin burar tasa ta kai ga shiga cikin durinki ki san cewa ya shiga sai ya kawo saboda tsabar lalaci sai ya kawo yana sawa sai dai ki ji ɗin ya fito yana kamar tsohon kwado bayan ba kai komai ba matar ka bata san ma an ci ta ba bata san an yi komai ba ka zauna kana nishi na shashanci mu mata ko da gindin ka ba daɗi babu wannan idan dai ko baka iya ci ba baka iya cin burar taka ba ta kaiwa inda suke in ana son ka zaka ji ana maka nishin daɗi sai ana maka kamar ana jin daɗi saboda a baka support amma ba daɗin ake ji ba idan ka ji mace na jin daɗi yanayin ta ma zai canja maka a lokacin da kake cin ta irin ihun da za ta dinga yi ma daban ne da irin wanda za ta maka na fake don haka idan kun dage kun daure za ku iya cin mata ku karanta yadda ake cin mace ku ba ta yadda ya dace shi ne soyayya ba wai a dinga nuku-nuku ba